an ansa ani yan maza su kai hospital yan maza ta ba momi yau mun ci uwar sabada Allah wallahi dan zare shi ka ni ce kwanan nan zamu sha biki ai kwana kame a honest kwana kani wasa dan zare nan fitinan ne bane kaga jiya ma ya zo gaba daya baya kallon gaban shi ashe ko ya sa miro safety na sai ni ki hange ina zamu hada rami ke ni na ya da cikakken bazage ne ai ayyawa ai dole maza mai kalkalkal ba maza ne